An ba mu muna so. Hey! Muna so muna so za mu karba. Salamu alaikum. Dakata ba wani sallama nan gun kuma ki shigo da baya da iyu. Suna maraba da ke, suna miki barka da zuwa. Me ke tafi da ke? Ko kawo ganka na zo dama saurayi na ne yake da ku. Dakata! A gaya mata? Saurayinki, dogo, fari lukuti sigiri, yana da kuɗi, yana aiki a kasuwar Farm Center, yana da kuɗaɗe, amma baya baki. Zai baki kuɗi, amma abin da zaki yana da haɗari. Zaki zo ɗauke gidanku da daddare, zaki hau saman kwano, zaki dinga zaki ba baki ruwa, zaki dinga wanka da shi. Haba abokan. Dole sai kin yi, ta shiga waje, ta shiga waje. Da baya. Salamu alaikum. Ba shigo wayar da sallama na. A juya shigo da baya da iyu. Ana maraba da ku. Boka. Abokina na rako. Kana ji boka? Sata ake min daga kan naira 5 har zuwa 1000 ba kyale ba. Shine nazo. Ko ba ka ba? Dakata. Kana aje kuɗi a gidanku. Kwarai kuwa boka. Cikin ɗakin babanku. Kwarai kuwa. Kana ajiye 500, 1000, 200, 50, 100. Wallahi boka yayi gaskiya. Haka ne boka. Wallahi Allah. Mun gano ɓaran da yake saukan ma kuɗinka. A faɗa kawai. Ai boka a faɗa. Yadda ake min sata nan ba a tausaya min. Idan muka faɗa. Amma sai dai fa akwai kunya a gaya ma. Kuma idan muka ga duk duniya sai sun ji. A'a. Ai boka. Yadda ake min satan nan ya kamata kowa ya ji ko ba ka bane shine a cikin gidanku a ɗakin babanku uwarka mahaifiya ita ciki satan ma kuɗaɗen.